Yau sabbin dokokin shige da fice na Amurka wanda shugaba Donald Trump ya gabatar na dakatar da aikace-aikacen ba da bizar Amurka ga ƙasashe 75 ciki har da na Afirka 26 da suka haɗa da Ivory da Kamaru da Senegal da kuma Najeriya za su fara aiki. Sun a makon jiya fadar White House ta sanar da matakin Amurka da dakatar da bayar da bizar 'yanci rani ga ƙasashe 75 a wani mataki da ta ce yana da nasaba da sake duba tsarin tantance masu neman shiga Amurka. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar, an umarci duk ofishin jakadancin Amurka da ke kasashen da lamarin ya shafa da su dakatar da bayar da irin waɗannan biza. Sanarwar ta bayyana cewa dakatarwa za ta fara aiki ne cikin mako guda wanda ke daidai da wannan Laraba 21 ga watan Janairu. Amma ba a fayyace tsawon lokacin da za a ɗauka kafin a janye ta ba. Dakatarwar ta shafi biza iri-iri na baƙin haure da waɗanda baƙin haure ba. Saɓanin bizar yawon shakatawa, wannan mataki ya mayar da hankali kan tafiya Amurka don neman aiki ko karatu ko haɗuwa iyali. Ba a bayyana sunayen ƙasashe 75 da wannan sabon mataki ya shafa ba, amma majiyoyi sun ce dakatarwar ta shafi Rasha da Iran da Afghanistan da Thailand da Brazil da wasu ƙasashen Afirka ciki har da Najeriya. Ga shugaba Donald Trump, gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne domin aiwatar da sauye-sauyen amfanin shige da fice domin tabbatar da cewa baƙi sun kasance masu dogaro da kansu a fannin kuɗi amma ba masu zama jin dalili ga Amurka ba. A wani sabon rahoton, shugaba Donald Trump na ga hanyar ta zuwa ƙasar Switzerland domin halartar taron koli na tattalin arzikin duniya da ke gudana a birnin Davos bayan samun jinkiri sakamakon wata matsala da ta taso a na'urar jirginsa na Air Force One. Lamarin ya saka Trump hawa wani jirgin na daban domin kammala tafiyar zuwa Davos. A bana taron ya karkata ga muhawara kan kokarin shugaba Trump na ganin yankin Greenland ya koma wani bangare na Amurka, matakin da shugaban Turai ke nuna adawa da shi. Yayin ganawarsa da manema labarai, an tambayi shugaba Trump gami da shirinsa akan Greenland, ya kaɗa baki ya ce za ku sani nan gaba kaɗan. A jiya Talata ne shugaban Turai da ke halartar taron Davos suka sake jaddada matsayarsu na adawa da wannan buri na Amurka. Sai Trump ya nace cewa haɗa Greenland da Amurka zai taimaka wajen ƙarfafa tsaron ƙasashen yammacin duniya.